Barkanmu da warhaka. Yau ma zan ƙara ci gaba da kawo muku yadda ake haɗakan namba. Mun tsaya a na biyu a wancan bidiyon mu da ya gabata, yanzu kuma za mu shiga a tambayar mu na uku wanda ke cewa ya ba mu daman cewa mu haɗa mashi 582 a haɗa su da 600 da guda biyu. Wannan idan ka lura shi ma ya fita daban da wancan da muka yi bidiyon da ya gabata. So idan kana tare da ni, idan yanzu ne farkon kallon bidiyon ka, da Allah taimaka danna mana subscribing, a kuma yi liking, a sharing saboda yaran gida su masu amfani. Na ce idan ya kasance an baka irin nan banga kai indicated, kai nuna alama wannan 1 2 3 tunda ya kai 3, na farkon mu unit ne, na biyun mu tens ne, na ukun mu 100 ne, in akwai wani ya zama 1000. Haka ne? Na shi ma wannan mu sami shi unit ne, wannan tens ne, wannan 100 ne. Ina fata mun fahimci wannan. So da mun gane wannan sai mu zo mu ajiye, muna da 100, tens da kuma units. Kowa sai ya je gidan shi. Nan muna da 5, nan muna da 8, nan muna da 2. Nan muna da 6, nan muna da 0, nan muna da 2, sai mu ja layi kamar yadda muke yi da alamar tambayar mu a gefe. Ina fatan ana tare da mu. Ta ina muke farawa? Ta hannun dama, ta unit ko? Yawwa, sai mu ce 2 a haɗa shi da 2, muna da me? 4. 8 a haɗa ma 0, muna da 8. 5 a haɗa ma 6, muna da 11. To yanzu ya zamu rubuta 11, tun da ƙarshe ne 11 ki zaki rubuta haka nan yanda yake, muna da 11. Sai a ja layi shi kenan. Ina fatan an ilmantu an kuma karu da wannan karatu da muka yanzu nan. Idan wannan shine farkon kallon bidiyon ka, to a taimaka a danna mana subscribing, a yi liking kuma a yi sharing, ba don komai ba saboda yaran da ke gida su masu karu da wannan ilimi.